nan ne gidan nake gaya ma. Bari mu sami kai zo da Allah zo nan. Yawa kai da Allah Aisha zaka kira mun a gidan nan. Alaikum. Alaikum salam. Wai ana sallama da Aisha. Kai ka je ka ce in ji uban wa. Wai yaran ne tun da zai fito ba ne shi. Wai baban ta ce wai injuwa. Injuwa? Ka je ka ce in ji Audu Ataka ne ke kiranta. Yi sauri ka gaya mai. Haka ne confirm. Ce in ji Audu Ataka. Mutumi na amma fa kai daidai ka. Ina san ma. In ji Audu Ataka. Audu Ataka. Mu je. Mutum da nake da shi ne ake mutu. Shi ne. A cikin kuwa ya Audu Ataka. Wannan ne wallahi. Shi na rako ba. Alkur'an shi na rako. Haka mun haka mana. To ni Garba defender na ce ba za ta zo ba. To ka ji ya ga ma. Za ku bace mun ko ba za iska ni Garba defender in dai ni ne ina nan. Ƙarya kuke wallahi. Kai da. Ai ya koma. Baban da shi ya koma. Kai an